tunani sanki ya sana samu rauni raguwa dake a ruhi na ya sanya ni na di mauce na baki so da kauna buri na arai mu zauna ni bani ya dabar na kece zan waso da kauna kullum ina tunani har na fara manta kaina mun yarda mun amince auren so zami da kauna in zana yo kwatance kece zana baiwa raina kin sani na karance sufofinki a kidona Wataran ina akwance na dawo cikin maraice sai nayi kiran wayar ta dan zan je gidan su zance kai ringin tana katsewa nayi zatan tana akwance sai ne tes na yo turawa ko Allah zai sa a dace na dau lokaci a zaune nayi zatan tana akwance in ta gani ta kan kira na ko ce min flash waya na Na dau lokaci a kwance har bacci ya razana ni bayan alfajir da safe na kwan a cikin tunani nayi damarar zuwa gurin aiki bayan nan gidan su zani bayan wasu ɗan awanni sai na tsaya ina tunani sai na ji sallama a take waye sadiq na ce da su gani sai ya faɗa ana kira na tar na tsaya na je da kaina Sai nayi tambayar sa oga dan Allah wake kira na sai ya fadan baban amina shi ya saka ayo kira na dan je babu boye boye ya ga dukan kiran waya na itsa ko ba ta lafiya sam sam shi ya saka akai kira na sai na tsaya ina ta ji mami sai na ji an kira waya na bayan na daga ina kunci sai na ji an kira amina Sai na tsaya na ce da shi malam mene kai kira amina sai ya fadan ya ce da ni malam ka rasa wacce kai wa kauna sai na sake wayar da ke hannuna na tafi gidan su mina bayan na iso gidan sun kai ta wayo ya zan da raina sai ku biyo ni don ku san manufar waka ta akan amina ai wai sai dai na ku ne manufa ta ku biyo ni duk masoya yawan tunani sanki ya sa na samu rauni raguwa dake a ruhi na ya sanya ni na di mauce